Bismillahirrahmanirrahim. A shawo karuwar gida. Babi na 17. Kar ku manta da liking da comment da subscribing. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, a wancan shirin namu mun tsaya ne a inda Rauda ta gudu daga gidan mijinta Haidar, ta je tasha ta hau mota zuwa Kaduna don ta je ta samu saurayinta Maina, ta yi masa bayanin duk abubuwan da suke faruwa don ɓoye masa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hankali a tashi Maina ya je kawo park ya ɗauko Rauda, wacce zazzaɓi ne mai zafi a jikinta, ga ƙaramin ciki ga kuma tashin hankali da take ciki. Hitar cikin mota ya kunna mata don ta rage mata jin sanyi, duba da yadda ya ga tana rawar sanyin. Hannunsa ya kai wuyanta, ya ji da zafi sosai, hakan ne sa ya ɗauke kan motar ya yi asibiti da ita. Suna shiga asibiti aka ba ta gado don akwai buƙatar ta huta. Haka Maina ya biya kuɗin komai, aka ba su ɗaki a Miniti mai gado biyu a ciki, da na mara lafiya da kuma na mai jinya. Aka jona mata drip bayan an mata alluran bacci. Maina zaune kusa da ita, riƙe da hannu don kar ta goce shi. Tausayinta ne fal zuciyar shi. Maina tabbas lokaci yayi da zai alkinta Rauda haka, duba da cewa har yanzu akwai abubuwan da ke damunta, duk da bata faɗa mishi ba, amma tabbas ya san akwai abin da ke damunta. Likita ne ya shigo da sakamakon gwajin da suka yi mata. Bayan sun gaisa da Maina ne ya sake miƙa masa hannu ya ce, "Congratulations sir, you are going to be a father. Matarka na ɗauke da ciki na tsawon sati 4." Cewar likitan yana murmushi. Wani lafiyayyen gumi zazzafa ne ke ratso goshin Maina, yana sauka kan fuskar shi. Da ƙyar ya iya amsawa da "thank you likitan." Don duba lafiyar ruwan ya yi, sannan ya yi musu sallama ya fice, shi da nurses da ke biye da shi. Ragob Maina ya koma ya zauna kan kujera, ya cusa yatsun shi cikin sumar kanshi, yana sauke ajiyar zuciya. Tabbas baya buƙatar wani ƙarin bayani a gurin kowa. Cikin jikin Rauda ya san nashi ne, ba na kowa ba. Dagowa ya dube ta, wani tausayinta na ƙara kama zuciyar shi da ƙaunarta. Hannun shi ya ɗora akan mararta ya ce, "Lokaci ya yi Rauda, ni da ke da za mu yi aure, mu kula da abin da kika haifa mu. Duk duniya in kowa bai son ki Rauda, ni ina son ki da ke da abin da za ki haifa." Cewar Maina a sanyaye, hawaye na biyo idanunsa. Haka suka kwana a asibitin shi da ita. Kashe wayoyinsa yayi don bai san a kira shi a ƙara masa damuwa kan wacce yake ciki a halin yanzu. Da gari ya waye, garau ta tashi, jikin ya yi sauki don dama gajiya da damuwa ne suka tsokano ciwon. Rauda yawan kallonta da Maina ke yi yasa take jin ta duk a tsarge, don kallon ya sha bamban da wanda ya saba yi mata. Har aka ba su sallama suka tafi gidan shi, bai daina yi mata kallon ba. Suna shiga gidan nashi, ya je kicin ya ɗauko plate ya zuba mata farfesun kifin da suka tsaya a hanya suka siyo. A baki ya dinga bata da kanshi don tana jin kunyar amsa, har ta saki jiki ta dinga ci har ta ƙoshi. Tana gamawa ne ya dube ta da kulawa ya ce, "To yanzu kuma me kike so ki sake ci?" Cewar Maina yana kallon idanunta. Murmushi tana jin son shi a ranta. Ta ce, "Yanzu fa na gama cin abinci, me kuma zan sake buƙata? Ba kya jin kina son cin irin su goruba, kurna ko agwaluma? Ba kya sha'awar cin yalo ko dai wani abu mai ɗan tsami haka?" Cewar Maina yana kallon ta. Murmushi ta ce, "To baby, ni me ya haɗa ni da duk wannan tarkacen da ka lissafo? Dama ai ba ke ba. Wai ko shi ɗan cikin naki yana so? Shine nake son ji in ya baki saƙo. Tunda sai ta gurin ki kawai zan iya sanin me yake so a sai fada, ni kuma in ga na samar mishi da shi." Ya faɗi yana kallon ta. Da sauri ta ɗago ta dube shi, shi ma itan yake kallo da fuskar tausayi da soyayya. Ya ce, "Wai Rauda, me yasa kika ɓoye min kina da ciki? Ko kina so ki ce min ban da wata alaƙa da shi ne?" Ya faɗi, muryar shi na rawa. Fashewa da kuka Rauda ta yi mai taɓa zuciya, ta kasa cewa komai dan ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Ta jima tana kukan kamun ta yi shiru. Ta ce masa, muryar ta na rawa, "Yaya Maina, ni fa matar aure ce. Ashe babana ya aura wa wani ni, kuma kuran da ka zo har wannan tsautsayin ya shiga tsakaninmu. A gidan mijina ka zo ka same ni, to kuma shi mijin nawa bai taɓa kusanta ta ba. Ba wani shiri muke yi ba. Ya ji ina da ciki, shi ne ya ce ba nashi ba ne. Har sun fara duka na, shi ne ni kuma na ji tsoro na gudo gurinka." Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai taɓa zuciya. Tunda ta fara magana Maina ke yi kuka. Tashin hankali ya ninku tabbas. Allah ya yi gaskiya da ya ce in kai zina da matar wani, san ai da taka. Gashi ya faru da shi. Ashe Rauda matar wani ce, ya je ya shiga gonar da ba tashi ba. Shi ne kenan shi ma aka shiga tashi gonar.
yayi kukan da har sai da ya rasa hawaye a idanunsa. Tabbas wannan jarabawa da Rabbi ke masa mai zafi ce. Ta zai iya rayuwa ba Rauda tunda wani take aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai yake maimaitawa a zuciyar shi da bakin shi. Kokari mai ne ya saita natsuwar shi dan ba da kuka ko tashin hankali bane zai samu musu mafita. Rauda, to yanzu kina ganin shi mijin naki zai iya ci gaba da zama da ke mazaunin matarsa duk da hakan ta faru? Yayi tambayar yana kallon ta. Ba zai zauna da ni ba a yadda na fahimta. Dan na ce ma har yar uwar shi ma ta fara duka na saboda haushin da na basu. Kuma ya ce zai zauna da ni ba zan ci gaba da zama da shi ba saboda ba so na yake ba, haka ni ma ba san shi nake ba. Wasiyar mahaifina ce ta sa na amince ma aka kai ni gidan nasa. Cewar Rauda murya tana rawa. To Rauda, Allah ne ya san manufar da ta sa ya shiryo haka tsakaninmu. Amma ina so ki sani, na lashi takobin duk wani abu da ya zamo damuwa ne shi a gare ki. Wallahi sai na kawar miki da shi, ko ma menene. Zan bi ki mu je har gurin iyayen mijin naki da shi kanshi mijin. In ba su haƙuri kan abin da ya faru. Wanda ya faru ne ba da sanin cewa ke matarsa bace. Na shirya karar da duk wani abu da na mallaka Rauda wajen ganin kin samu duk wani abu da kike so. Cewar Maina. Ba na son komai yaya Maina. Kai kawai nake so. Ina so kai min alƙawarin samun ka. Saboda samun ka a rayuwata ni shine babban biyan buƙatar da Allah zai yi min. Cewar Rauda cikin kuka. Kin gama samu na Rauda. Tunda har kike dauke da ciki na, kuma ina matukar kauna kike da abin da ke cikin naki. No matter what Rauda, ina nan tare da ki. Cewar Maina. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan maganar. San Maina bai shaida wa Rauda shi ma an mishi irin aurenta ba. Dan ya san yana komawa sakin tashi matar zai yi. Ita ma ta je wanda ya mata cikin ya kula da ita, shi ma zai kula da nashi. Rauda satinta guda a gidan Maina. Ita ma Maina amsar wayar ta yayi ya kashe dan bai san a kira ta daga dangin mijinta a daga mata hankali. Haka shi ma kashe nashi wayoyin yayi. Gata na gidan duniya ba wanda Rauda bata gani gurin Maina. Dan ji yake da hali har wanka shi zai dinga yi mata. Ba halin hakan tunda ba matar shi bace. A can gidan iyayen Maina ko da suka ankara Rauda bata ta gudu, lambar ummanta suka kira suka shaida mata ta zo Kano akwai matsala. Umma wacce dama kwana biyu kenan tana neman Raudar a waya ba ta samu. Jin an ce akwai matsalar ne hankalinta ya tashi. Cikin gaggawa ta sa Usaina siya mata tiket na jirgi daga Lagos zuwa Kano. Inda tana isa aka tura direba ya dauko ta zuwa gidan iyayen Maina. Sanda Umma ta ga abban Maina bata gane shi ba, dan sanda ya zo gidanta fuskar shi akwai rawani, kuma ba wai kafe shi da ido ba, bare yanzu da ta gan shi ba rawanin ta gane shi. Ko da aka mata bayanin abin da ke faruwa sosai hankalinta ya tashi. Ta shiga kuka da tana murna kaddarar Rauda ta zo ƙarshe, ashe ma wani sabon babi ta buɗe na wata sabuwar masifar. To mu yanzu so muke ta zo a zauna ga ta ga mijin sai a yi magana ta fahimta. Cewar Abba, wanda shi ma bai gane Ummar Raudar ba, dan shi ma ba sa ido ya mata a zuwan nashi gidan ba, amma dai ya ga tana masa fuskar sani sai dai bai san inda ya santan ba. Rauda tunda har bata zo guri na ba, na san tana gurin wani tsohon saurayinta a Kaduna. A can ne kawai za a ganta. Cewar Umma cikin damuwa. To ta kwana gidan sauki. Shi ma mijin nata a Kaduna yake. Dan haka shirya mu je can Kaduna a yi ta kare a can. Dan ga mu can din zai fi mana sirri tunda ba so muke maganar ta ba za a ko ina ba. Cewar Abba. Aiko nan da nan aka bada sanarwar mai martaba za shi Kaduna. Take yanke aka shirya motoci kuma da jami'an tsaro. Umma da Anti Maryam da shi kanshi Abban ne suka shiga motoci suka kama hanyar Kaduna cikin rakiyar jami'an tsaron don a je Kaduna a kamo saurayi Rauda da ita kanta a kwashe su zuwa gidan Haidar a zauna a yi maganar a can. Sun isa Kaduna da wuri, hakan ne yasa Abba ya ce a fara zuwa gidan Haidar don su samu su ci abinci su huta. In ya so shi gidan saurayin na Rauda, jami'an tsaro sa je da daddare su kamo su. Hakan ko aka yi kai tsaye suka nufi gidan Haidar din, wanda lokacin yana kicin yana dafawa Rauda indomi. Ita kuma tana can ɗakin sama kwance tana jiran ya kawo mata. Jiya ana nokin ɗin ƙofar falo, aiko da saurin shi ya isa gurin, zaton shi Abbas ne, sai dai yana buɗewa ya arba da su Abba da Anti Maryam. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi lokacin da ya tuno Rauda na cikin gidan.
Aiko jiki a sanye ya ba su hanya suka shige ciki, yana biye da su abin duniya duk ya biya dame shi. Saboda ya sha alwashin ko me za a ce sai dai a ce, amma Rauda ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Haka suka je suka zauna kan kujerun falon, kowa na bin shi da ido. Sai a lokacin idanun shi suka sauka kan Umma, wacce ke zaune ta buga uban tagumi, ko kallon inda yake ma ba ta yi ba. Ita abin duniya duk ya biya ishe ta. Haidar, ya naga duk jikinka a mace, me ke faruwa ne da kai? Kada ya batun cikin jikin matarka ne yasa kake cikin damuwa. Cewar Anti Maryam tana kallon shi. Ni wannan bai dame ni ba, tunda ba nawa bane. Ko lissafin shi ma ba na yi. Damuwa ta daban ne Anti Maryam. Cewar Maina cikin damuwa. Aiko duk damuwar da za ta hana ka gaishe mu, tabbas ta kai damuwa. Inda hali faɗe ta mu ji ta, sai mu ji in za mu iya magance maka ita. Cewar Anti Maryam. Sai a lokacin tana bai gaishe su ba, duka yi har ƙasa ya gaishe su, sannan ya fara magana murya shi na rawa ya ce, Abba, ina mai neman afuwarka bisa laifuka 2 da na aikata maka, ka yafe min. Laifi na farko shine matar da ka zaɓa min har ka aura min ita, gaskiya to ni ba na son ta. Sai kuma aka zo tana da ciki wanda ban san komai akan shi ba, don haka rabuwa da ita zan yi don in samu damar nima kula da nawa zunubin. Abba, ka yafe min. Amma yarinyar nan ta kwanaki da ka hana ta zuwa gurina har muka je gidansa a nan garin, ka je kama iyayenta jan kunne akan ka ta sake zuwa inda nake, to wallahi ita nake so da aure, ita ce burina. Hakan ne ma ya sa harshe ɗan ya rinjaye mu muka aikata laifi. Yanzu haka ciki ne da ita kuma nawa. Na sani ba 'yar kowa ba ce, amma ina roƙonka da ka amince min aure ta. Wallahi ita kawai nake so. Salati Abu da Anti Maryam ke yi suna ƙara jin abin da Mainan ke faɗi. Hankali tashi Abu ya ce, wannan karuwar yarinyar sai dai ta yi nasarar lalata maka tarbiyya da yake nan. Duk ƙoƙarin da na yi akan yaƙi da hakan bai yi ba, to ko mata za su ƙare a duniya ba za ka aure ta ba. Kuma ciki ƙarya take ba naka ba ne, saboda ai karuwa ce, kuma Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da ke wucewa ƙofar gari idan gari ya waye. Cewar Abba a fusace. Wannan garin Abba ni ne farkon shiga, kuma da na shiga na kulle ƙofar Abba. Ita ba taksi ba ce. Ai bata ta da kake zuciya ta tafasa take yi. Cewar Maina yana huci dan ba zai jure cin mutunci ga Rauda ba. Ita ko Umma jin muryar Maina shine sa ta dagowa tana kallon shi. Ta cika da mamakin ganin abin da ke faruwa. Shiru ta yi tana kallon ikon Allah, dan so take ta gano abin da ke shirin faruwa a nan. Tunda zuciyarka zafi take in an ce mata karuwa, to me zai hana ka rufe mana duka sai zuciyar ta ka taimaka sanyi. Ciki kuma wallahi baka isa ka gurɓata mana zuri'a da shege ba, don haka ba naka bane. Ta je ta nemi ubansa. Cewar Anti Maryam ranta a ɓace. Wallahi nashi ne, cikin shi ne, duk inda za a je sai dai a je, amma cikin jikina bai da wani uba sai shi. Cewa Rauda wacce tunda ta fara jiyo hayaniya ta fito, inda ta cika da mamakin ganin Maina, ya san sa Anti Maryam, wanda in ba idanunta ba ita har kama ma ta ga suna yi. Da sauri suka kai duban sa gurinta, inda gaba ɗayansa suka yi mutuwar tsaye ganin Rauda a gidan Haidar ɗin. Da sauri Maina ya ƙarasa kusa da ita ya ce, Rauda, ki yi shirinki, duk abin da za a ce sai dai a ce, amma wallahi cikin jikinki nawa ne, ni ne uban shi. Cewar Maina yana kallon Anti Maryam ɗin. Tafa hannu Anti Maryam take tana salati cike da mamaki ta ce, amma ku kuwa sai wutar Allah ta ci ku. To me amfanin wasa da hankalin da kuka yi mana? A gida kin ce ba cikin shi bane, shi ma ya ce ba nashi bane. A nan kuma shi ya ce nashi ne, kima kin ce nashi ne. Shin uban me kuke nufi da mu? Kuma kai na ga yanzu ka gama korin bakin sakin ta zaka yi. Ashe tana nan gidanka, mu kuka maida yan iska kenan. Cewar Anti Maryam ranta a ɓace. Da gaske nake yi Anti Maryam, ciki na ba ni dan uwanki bane. Maina shine uban cikin. Don haka sai ki ba dan uwan naki shawara da ya sake ni auri wanda nake so. Cewa Rauda ita ma ranta a ɓace. Ki auruwa ba dai ɗana ba kuwa. Ko maza sun ƙare a duniya, Maina ba zai aure ki ba. Cewar Abba ransa a ɓace don ya ji zafin ɓata masa sunan zuri'a da take yunƙurin yi. To in kuma ta riga da ta aure shi fa, sakinta zai kenan? Cewar Ummar Rauda, wacce ta gama kamo bakin zaren. To masu sauraro, za mu dakata a nan. Kar ku manta da liking da comment da subscribing. Idan ba ku yi subscribing ba, ta ya za ku gane mun ɗora sabon shiri idan mun ɗora. Mun gode.